Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake haduwa a wannan lokaci. Da fatan na samu lafiya. So, dan kwalo bi ban samu video ba. Saboda abubuwa sun dai ta kai na sun yi. So, yanzu zan ajiye muku video na yanda ake yin jagira a cikin sauki. Ku ji yanzu da mun gani yanda muke yin jagira. Au, na manta. Ku danna subscribe. Sannan ku like, sannan ku share wa ƙawayenku. A gode. Yanzu za mu fara da brojel. Wato da shi za mu ɗauko mu fara tsayen da gashin director. Sai kuma na ɗauko da this pencil liner ɗina. Sai na zana jagirarta. Zan yi following shape ɗin girarta. Sai na zana jagirarta. Kamar yadda kuke gani. Sai kuma na ɗauko mascara brush ɗina wato spoolar na ta jagirarta. Yanzu kuma na ɗauko flat brush ina wato concealer brush ina using Adventure Blend Flow Concealer in shade 3. Zan yi concealing ƙasan girarta da shi. Ina yi ina blending saboda yana da saurin bushewa concealer. Kamar yadda kuke gani. Bayan na gama blend din ƙasan girarta zan ɗauko Adventure Concealer ɗina in shade 5. Wato shi kuma bai kai hasken shade 3 ɗin da na saka mata ba, za ku gan shi kamar yellowish color haka. Da shi zan yi concealing saman girarta. Kamar yadda kuke gani. Bayan na gama zan ɗauko wannan concealer da na blending sama na blending jagiran gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani. Sai kuma da dawo ɗaya jagiran ita ma na yi exactly abin da na yi a ɗaya. Shima dai gashi nan ina blending. Make sure kun yi blending sosai saboda kun yi avoiding harsh lines. Wato ɗan layi-layin da yake tsage fuska kamar idan foundation bai blending sosai ba. Sai kuma in ɗauko Milani powder medium. Sai na shafa a wurin saboda na rufe ɗan maiƙo-maiƙon concealer ɗin da na yi amfani da shi. Kenan jagirar ta kammala. Kar ku manta ku danna subscribe da alama ƙararrawa, sannan ku yi wa sharing friends ɗin ku, kuma ku rubuta abin da kuke so ku gani a next video ɗina. Na gode ta ku kullum. Amira Starch, sai anjima.